daga lokacin da aka ce wani abu ya fada zuciyarka na kin mutanen kirki to ka shiga cikin musifa, na tsanar mutanen kirki. Wani ne don bayi tafiya akan abin da kake tafiya akai, ko bai fahimci abin da ka fahimta ba, ka ɗauka tsabar son zuciya ne da kin Allah ya sa ya ƙi ya fahimci abin da ka fahimta, to kai kanka ba addini ba, ka jahilci rayuwa. Ka jahilci rayuwa. Dole ka yarda duk abin da ka fahimta wani na iya saba maka akan fahimtar. Sannan yadda kake ganin kana tafiya akan abin da yake dalili, yana tafiya akan abin da yake dalili cikin abin da ya fahimta, abin da duka za mu nemi taimakon Allah shine ya nuna mana gaskiya, ya bamu ikon bin. Babu wani da ya yarda addini shine hanyar tsira. Addini na Allah ne, ba nashi bane ba. Addinin nan shine hanyar tsira da zai ga gaskiya bololo yayi fada da gaskiyar domin ya bishe wannan gaskiyan. Wannan sai wanda ya tabe a rayuwa. Sai wanda ya tabe a rayuwa. Kazam mai ba da uzuri da hanzari. Kazam mai ba